Kamar yadda kuka sani, samun platform, website ko applications da suke bada free money a yanzu abu ne matuƙar wahala. Amma duk da haka na sa muku wani sabon platform wanda za ku samu aƙalla 700 for free kuma ku withdraw ba tare da kun yi deposit ba. So idan kuka duba nan withdraw ne da na yi na 1000 a cikin wannan platform ɗin, wanda step by step zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan platform ɗin domin samun kuɗi a cikin shi. Ba abu bane mai wahala, saboda ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Kamar haka, idan wannan shine farko zuwanka a wannan channel, kada ka manta da subscribing, ka danna mana bidiyon alamar like, kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. HIKIMA FASAHA TV. Link ɗin za ku register da wannan platform na a description na wannan bidiyon. Kuna dannawa kai tsaye zai ɗauke ku zuwa wannan page. Daga nan za ka saka phone number, wato number wayarka. Za ka iya saka 0 farko, za ka iya saka ta duk yadda take. Daga nan sai ka saka password. Bayan ka saka password, kai confirming na password. So a ƙasa za ka ga inda aka saka ainihin verification code. So a gefen dama za ka ga an saka maka verification code, sai ka saka wannan verification code ɗin. So kana kammalawa a ƙasa akwai invitation code already zai bayyana idan ka yi amfani da link wanda na bari a ƙasa. So saboda haka sai ka danna akan register. So kana danna akan wannan sign off in kai tsaye zai wuce da kai. So already ni ina da account, da haka zan je in danna akan sign in, sai login a cikin account ina. So bayan ka register kai tsaye automatically za su baka naira 100. A cikin wannan platform ɗin abin da ake yi ana samun kuɗi shine a kowace rana suna baka naira 100 for free, kuma za ka iya withdraw ba tare da ka yi deposit ba. So bayan ka register, so za ka zo ka danna akan wannan check in ɗin, kana dannawa za su baka naira 100 for free, wanda a kullum za su riƙa baka wannan naira 100 ɗin, wanda idan so haka yi 700 za ka iya withdraw. So kullum abin da za ka shigo kai kenan, ba wani aiki mai wahala ba. So idan kuka duba za ku ga balance ɗin ya ƙaru. Idan kuma muka zo muka danna akan sashen product nasu, so za ku ga product nasu suna da high profit. Ma'ana idan ka saka kuɗi, so mafi yawa cikin kwanaki 4 kana mayar da kuɗinka. Platform ɗin ai launching ɗin shi 15 ga wannan wata, still yana aiki har yanzu. A yanzu haka da nake bidiyon nan, yanzu nan na shiga na withdraw in less than 10 minutes, in less than 10 seconds. I mean withdrawal nawa ya shigo successfully, kuma ba deposit na yi ba, for free ne. Sai dai gaskiya idan kana so ka samu kuɗi da shi kai tsaye, kai sauran samu, su za ka iya jarraba ko da wannan ƙanƙanin ne na 2000 da wani abu. Amma wannan fa sai in za ka iya taking risks, sabida yanda tsarin platform yake shine lokacin da profit yayi yawa to risks ma shi ma yayi yawa. So yanda ake saka account na withdrawal shine za ka zanna account withdrawal account. So zai buɗe maka page kamar haka. Daga nan sai ka saka ainihin sunanka, real name kenan. Sai ka je ka saka account number, sai kuma ka zaɓi sunan bankin da za ka yi amfani da shi. So shi kenan ka kammala, sai ka yi adding. Daga nan kana withdrawal kai tsaye zai shigo. A yanzu da nake bidiyon na duba na ga cewa kai tsaye ina da 1100 da naira 10. So zan nuna muku yadda ake yin withdraw. So za ka zo ka danna akan withdraw a nan gefen dama. Kana dannawa akan wani withdraw ɗin, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa inda za ka yi withdraw. Already kada ku manta mun riga mun saka account number. So abin da zan yi shine yanzu kai tsaye zan saka amount. So a nan babu wani withdrawal charges. Amma kamar haka in ka duba za ka ga cewa sun ce idan baka yi deposit ba, to ba za su buɗe maka withdrawal function ba. So amma duka wannan ba haka ba ne. Ko baka yi deposit ba, za su iya buɗe maka kuma za ka iya withdraw. So idan kuka duba gashi ne na pending, ban yi stop na recording ba, kuma za ku ga cewa kai tsaye cikin 'yan sakanni ya yi successfully. Gashi kamar haka kuɗin sun shigo ba tare da ɓata lokaci ba. So idan na yi refreshing za ku ga cewa ya nuno success yanzu haka. So kai tsaye yanda yake aiki kenan. Sabida haka za ku iya amfani da shi ku yi withdrawal for free, wanda kuma ke buƙatar investment akan ƙaramin package da shi ma ana samun riba. Amma idan za ka kai a ƙaramin package, sabida haka za ku iya ainihin fara shi ku samu wannan kuɗin for free. So idan kuma kana son long term project, already na taɓa yin bidiyo akan shi, wanda already yanzu na samu 50,000, 60,000 a cikin shi, kuma da ainihin investment na 15,000 kacal. So za ku iya shiga a cikin da description na wannan bidiyon, zan ajiye muku link ɗinsa, sa'annan ma za ku iya kallon bidiyon sa a nan sama da zai bayyana. Masu comment akan a ci gaba da bidiyo na video editing da affiliate marketing, duka insha Allah suna tafe. Saboda kada ku manta da mana subscribing.